Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na Rinnan Sanda nan jihar Kano. Waɗannan babura da kuke gani da kuma wannan keke an same su a wurare daban-daban, wato a nan cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da fada da cikawa, ya ba da umarni a nuna al'umma su ko Allah zai sa a dace a samu masu su. Wannan an same su a wurare daban-daban, wato a ƙarƙashin Nasarawa Police Station, wato da ke nan cikin ƙwaryar birni, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Nasarawa Division SP Ansar Ma'azu Marafa, wanda 'yan sanda lokacin da suke gudanar da sintiri da daddare aka same su. A wannan na farkon babur ɗin da kuke gani, wato 'yan sanda suna gudanar da sintiri a dare wato hotel na Cila, suka ga yara ƙanana da wannan babura suna turawa, wanda suka tambaye su a ina kuka samu wannan babur din na farko, suka ce wai ai su 'yan gwangwan ne, sun ga an kafe shi sun dauka na gwangwan ne, kawai suka yi gaba da shi. To gashi dai an samo shi, ko Allah zai sa mai su ya gani, ko mai in ce mai shi ya gani, sai ya zo nan wato ofishin 'yan sanda na Nasarawa Police Station da ke nan kan Bank Road, ko kuma zan karanto nan ba a ƙarshe wanda za a yi bibiya domin a biyo. Wannan ɗaya ma da kuke gani shi kuma shi ma an samu wani da shi ma ya turo shi da daddare, wanda yana cikin tafiya a dade ya baro Ahmadu Bello, ya ce wai ai mai ne ya kare, amma da aka duba ikon Allah kuma sai aka ga mai a ciki. A ƙarshe da ya ce wai gaskiya wai wani ne ya bashi, wai ya ce ya turo masa shi. To dai gashi bayan shi ma ga wannan ɗayan da aka samu, wanda shi kuma an samu mai shi ma cewa wai mai ya kare zai je ne ma ya siyar da shi, wanda kuma to da aka ce kawo takardun shi ma dai ya kasa kawowa, kuma a ƙarshe dai wato ba wani kyakkyawan bayani. To Allah ya sa masu suka gani wato sai su zo. Wannan ɗayan ma haka ga shi ma an same shi a ajiye a wani wuri. Sannan kuma da wannan keken da kuke gani shi ma kawai 'yan sanda suna cikin sintiri suka ga an ajiye shi, wanda ana zargin cewa wato masu satar kayan mutane ne suka ɗauko, sannan kuma suka rasa ta inda za su bi su fita da shi. To ga su nan dai, duk wanda aka dace ya gane nasa, kai tsaye ya zo nan ofishin 'yan sanda na Nasarawa Police Station da ke kan Bank Road, ko kuma ya kira wannan lamba da zan bayar kamar haka domin zuwa da takardun da kuma wato bibiya. Wannan lamba ita ce kamar haka: akwai 070 63 61 42 93. Zan maimaita 070 63 61 42 93. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma Allah ya sa a samu masu wannan kayayyaki su gane kayansu.